in dai dan gandujiya ya isa yana sa rai wannan kotun da ba za ta wuce sati 2 ko 3 ba dan Muhammadu Rasulullahi kawo ko mota ko gida. In dai mota aka yi mata kuɗi ta kai miliyan 2, ni kuma aka yi ta kuɗi ba ta wuce miliyan 3 ba, ko gwanjanta za a yi ya zo ya ajiye na rantse da girman Allah zan ka gidan nan na naɗa ku wakili ga ka ga Mas'udu Garo zan ajiye mota ta ba zan sake wanta ba sai ranar da kotu ta ka. Duk da ba ma son shiga harkar shari'a, idan ka dubi yanayin da ake ciki su yan gandujiya masu yanke hukunci su ce wane ne zai karɓar musu ba na son kama suna, su ce wane ya ce za a tabbatar musu, su ce kaza, sun shiga saran bahani, sun shiga ɗimuwa domin rashin gwamnati masifa ne, musamman gwamnatin da kake ganin mutum bai isa ba, ta kai ta kawo ba abin da baka faɗa ba, amma Allah cikin ikonsa cikin hukuncinsa Allah ya nuna shi yake ba da mulki ga wanda ya so. Allah ya tabbatar da abba gida don haka su sun riga sun yanke hukunci. In ka ji lafazansu inda ka san su ne ma alƙalan, amma su suna maganar cewa tarin hujjojin da suka tanada shi yasa suke ganin kamar suna da dama a bar damawa a shari'a. Ai in mata mai hankali ba su da wani tarin hujjoji, domin sun zo sun ce suna da shaidu wajen 100 da yan kai, har suka 300 da wani abu. To 300 da wani abu, to har suka gama ba su kai 30 ba ina ji. To kaga idan ka dubi wannan tarin hujjojin, kuma ina gaya ma na rantse da girman Allah ko su za su yi shari'a su duba constitution din Najeriya, su duba kundin tsarin mulkin nan dai na Najeriya, wallahi al'azam ba za su ba kansu ba. Me yasa? Domin dalili din Najeriya mata mai hankali ba inda aka yi zaɓe kamar a jihar Kano, talaka ya fito ya kasa ya tsare ya jira aka faɗa. Amma baka ji zargin da suke muku ba cewa kun yi aran gizon ku? Yanzu dan Allah, banda abun kunya, banda abun ban haushi, banda abun takaici, banda abun nadama, banda abun da na sani irin na 'yan gandujiya, ku da kuka ce ko kun ci ko ba ku ci ba ku ne, ku da kuka ce kuna da hukumar zaɓe, kuna da shugaba daga sama har ƙasa, ku da kuka ji tattaki na mutum miliyan 5, ku da a wannan jihar da muke ciki kuka tun ba irin lafazin da ba ku yi ba, kuka ce kada Allah ya kiyaye, astaghfirullah, kuka ce ko da tsiya kai ta kawo kuka ce jam'iyya ta mutum 3 ce, ta gwamnati ta gwaggwace ta dan sarki, kai ta kawo fa saboda tinkaho da isa kuka ce ku kuke bada mulki. Dan ba na manta shugaban ko da tsiya da ya je taro cewa ba za su ba kawo mulki ba, su suke bada mulki da Allah ya kaddara, Allah sai ba kawo, kuma yau kawo ya zama mana alheri. Kuma ina ga al'ummar jihar Kano, sanatocinmu sai dai mu ce musu san barka, ba da na sani ba na dama. Idan ka duba abin da kawo Sumaila kawai yayi akan iyafan, na rantsi da Allah ko ya koma ga Allah, muna kyautata mar zato aljannan ma ta zai shiga aljanna firdausi. Kuma ina gaya ma yanzu Kano ta kudu ta zama dangayi, in ya gama kujerai ya kakkarya kuma ya dawo karamar hukuma 44 ta jihar Kano. A sakamakon haka ma nake kiran duk ɗan gandujiya, ban ɗauke wa kowa ba, Malam Yakubu, in dai mutum ya yadda shari'ar da ake, maimakon ku tara 'yan igiyar zato, 'yan lugu-lugu ta nuna, 'yan sa rai, idan ka yadda da cewa ku za ku samu nasara, ni Yakubu dan gawan Jangau za ka ɗauki mota ta ga nan nazo da ita, na rantse da girman Allah na sa mota ta, ina son ɗan gandujiya ya kawo mota wacce ta haura miliyan 2, ka gani ta ko gwanjanta za a yi, wallahi zan karɓi miliyan 4 in za a yi gwanjanta. CRB 2010 Sadiya Icen Kabari, shugaban mu burgi ta ƙasa ga baki ɗaya, ta sa gidanta akalla idan za ta yi gwanjan sama a karkada mata ƙararrawa za ta karɓi miliyan 20. Duk wanda iyadda ga mota ga gida, ku sa gidanku da ya haura miliyan 20, ko wanda ma yi kai miliyan 15, a zo a yi kuɗi. Ni kuma mota ta ko gwanjanta za a yi za ta yi miliyan 4, ku kawo motar da ta kai naira miliyan 2. Na rantse da girman Allah zan zo wannan gidan rediyo mai albarka na ajiye, su ma su ajiye, ba cace bace gasa ce, ai ta gasa wajibi ce ba laifi ba. za a ajiye misali dalili in sun yadda ni na yadda kotu za ta tabbatar mana alfarmar sayyidina Rasulullahi, su ma in sun yadda kotu za ta tabbatar musu zo mu ajiye a wannan gida mai albarka, ga ka ga Mas'udu Garo, mu zo in ajiye mu kullum. Wallahi daga wannan rana a dan gawan Jingau me abin nan filla kana nufin idan aka ce Gawuna yayi nasara a kotu ka bar musu? Wallahi al'azamu na ban musu, kaga duka biyu kenan da gidan Sadiya Icen Kabari. Idan mu muka yi nasara, ni kuma na ban mota ta, na rantse da girman Allah yau na samu wanda zai kawo motar da ta kai miliyan 2
ni Yakubu dan gawan Jangau na rantse da girman Allah ba zan kuma hawa mota ta ba zan kawo wannan gidan rediyo mai albarka mu ajiye muku duk wanda ya samu nasara gasa ce ku bashi kuma ba da na sani ba na dama in dai ba igiyar zato suka yi ba kamar da nake da garanti. Amma ka sani fa kotu hawa ce bayan an gama wannan shari'a akwai kotun ɗaukaka kara da za a iya tafiya har a wancan mataki ko a wannan mataki kawai. Ai kotu guda uku ce ya zanta mataki uku. Nasarar farko matakin farko kake magana. A matakin farko na biyu kuma sai zan in kuma sa mota ko in sa gida ko in sa kuɗi amma wannan matakai da kake da garanti kuna cewa za a karɓa muku za a baku me na ka dan ka sa mota kai da ka rabu da gwamnati yau ba kai wata biyu ba dan girman Allah ban dauke kowa ba in dai dan gandujiya ne ya zo nan gidan na rantse da girman Allah idan ban kawo motar nan ba daga yau karku kuma saurara ta a sana yan awon igiya ni ma a sana yan luguluguta nuna a sana yan fasa mu sha ruwan kwai. Amma ka ce har da gidan Sadiya Dauda ita da yawunta ka sa wannan gidan. Dan haska ta sai ka da kaina haska ta a ganta ba a gabanta nake yi ba da gidan Sadiya icen kabari lahira kowa sai ya je in dai dan gandujiya ya isa yana sa rai wannan kotun da ba za ta wuce sati 2 ko 3 ba dan Muhammadu Rasulullahi kawo ko mota ko gida in dai mota aka yi mata kuɗi ta kai miliyan 2 ni kuma aka yi ta kuɗi in ba ta wuce miliyan 3 ba ko gwanjanta za a yi ya zo ya ajiye na rantse da girman Allah zan ka gidan nan na naɗa ku wakili ga ka ga Mas'udu Garo zan ajiye mota ta ba zan sake wanta ba sai ranar da kotu ta ƙare.